Barkanmu da dawowa. Masu kallon barkanmu da warhaka. A yau a darasinmu na yau za mu yi magana akan VMware Basic Keyboard Shortcut. A cikin darasin nan namu za mu nuna muku yadda za ku yi interacting da virtual environment ɗinku ta keyboard cikin hanya mafi sauƙi ba tare da kun takura wa rayuwarku ba ko kuma kun matsa wa kanku wajen ma'amala da VMware. Yanzu da farko a nan wurin, da zaran ka zo ka yi launching VMware ɗinka haka, za mu fara da shortcut masu sauƙi a nan wurin. Da zaran ka zo nan wurin, misali idan kana son za ka yi running a ɗaya daga cikin virtual OS ɗinka da ka ɗaura akan virtual environment ɗinka, yanzu let's say muna son za mu fara da Kali ɗin nan, wannan 2024 ɗin nan ko kuma Windows 7. Amma tun da ya halatta mana Kali, muna kan Kali, let's say muna son za mu yi amfani da wannan Kali ɗin, za mu danna Control da B. Shi yake nuna mana zai beginning ɗin VMware ɗinmu, zai fara mana da menene VMware ɗinmu. Idan muka danna Control da B, zai fara mana da VMware ɗinmu. Idan kuma muna son mu yi pausing ko kuma mu stopping ɗin virtual environment ɗinmu wanda muke running a kai, da zarar muna so mu stopping ko kuma mu yi pausing virtual environment OS ɗin da yake kai yanzu, za mu danna Control da E. Muna danna Control da E, kun ga ya tambaye ni yana son in shutdown ne ko ko yana so zai ci gaba. Misali sai in ce shutdown yanzu a nan wurin. So kun ga na shutdown ɗin virtual environment ɗina. So a nan wurin, bayan na shutdown ɗin virtual environment ɗina, idan kuma ina son zan editing ɗin setting ɗin virtual environment ɗina, yanzu zan danna Control da D. Ba B ba wannan karan, Control da D. Idan na danna Control da D, zan yi editing ɗin settings na virtual environment ɗina yanzu. Yanzu kun ga da na shiga Control da D, settings ɗina ya fito min yanzu a haka. So, yanda settings ɗin ya fito min, zan iya editing settings ɗina ko in canza duk wani settings da nake so har ya kai zuwa yanda har in canza duk settings ɗin da nake so har ya switching test ɗina. Idan kuma yanzu a haka, idan ina son zan grabbing keyboard input, kamar misali in janyo keyboard ɗina ya dawo kan focus yanzu, zan danna Control da G. Yanzu bari rufe wannan, cancel, Control da G. Idan na danna Control da G yanzu, in na buɗe virtual environment ɗina, ina son zan grabbing keyboard ɗina ya dawo in ina amfani da touch screen, da zarar na danna Control da G, keyboard ɗin zai fito min. Idan kuma ina son in creating sabon virtual environment, da zarar na danna Control da N, yanzu a haka zai buɗe min inda zan yi creating sabon virtual environment. So tunda ba yi zan yi ba yanzu, zan ce cancel. Idan kuma ina son zan buɗe virtual machine ɗina, yanzu a haka idan ina home, ina son zan buɗe virtual machine ɗina, na danna Control da O, zai buɗe min sabon menene virtual machine. Shine ma'ana U ɗin nan shine open a virtual machine kenan. So wannan shine hanyar da muke amfani da shi. So command na gaba kuma da zamu duba shine yanda zamu editing in user preferences ɗinmu. Yanzu muna son zamu editing user preferences ɗinmu akan virtual machine ɗinmu, da Control da P zamu yi amfani da shi. Shine Control C P. P ɗin stand for preferences. Ina son zan yi editing in virtual preferences sun danna Control da P. So Control da P ya fito min da preferences settings wanda zan yi editing a kai yanzu. Idan kana son kuma za ka yi resetting virtual machine ɗinka, da ka danna Control da R, za ka yi resetting settings ɗinka, zai dawo zuwa default settings yanzu haka. Zai dawo settings ɗinka, zai dawo default settings yanzu haka. So kana so kuma ka buɗe kamar virtual environment, yanzu misali in ce na yi highlighting wannan, sai na yi danna Control B, na yi beginning ɗin shi, na fara. Idan ina so kuma zan yi suspending ɗin shi, zan danna Control Z. Ina danna Control Z, zan yi suspending ɗin shi current operation ɗin da nake yi yanzu. So in kuma misali yanzu muna son za mu closing ɗin virtual environment ɗinmu completely, yanzu da ka danna Alt da F4, ba shi wannan ba, yanzu ina so zan yi
deleting din virtual environment ina completely, misali ko kuma in ce closing virtual environment ina completely da na danna control da F4 yanzu na rufe virtual environment ina yanzu a haka. In kuma ina son zan bude virtual environment din yanzu zan bude shi as usual yanda aka sani. Na bude virtual environment din yanzu haka. So yanzu in ina so zan yi na bude kaman tab a nan wurin, na bude wannan yanzu control B, na bude shi ma wannan Windows 7 din nan na bude shi control B, tambaye ne taking ownership okay. So bari in taking ownership din, no, take ownership, no. A yanzu kuma idan muna so za mu yi maximizing screen ɗinmu ta keyboard shortcut akan virtual machine ɗinmu da zarar mun danna control da alt. So yanzu kuma idan kana so zaka yi kamar interacting ko kuma in ce zaka yi switching tsakanin virtual environment ɗinka a jikin virtual machine ɗinka, misali in ce kana kan Kali kana son ka koma kan Windows, ko kuma kana kan Kali kana son ka koma kan Parrot, akwai shortcut ɗin da muke amfani da shi. Idan ka danna control da tab yanzu misali kana danna control da tab, da zaran ka zo yanzu ka danna control da tab zaka yi switching zaka koma kan Windows 7. Kana danna control da tab zaka sake dawowa kan menene, kan Kali ɗinka. Kana danna control da tab ka switching ka koma kan Windows 7. Control tab ka dawo kan menene, virtual environment ɗinka. Amma make sure idan zaka danna control da tab sai ka zo nan sama ka janyo wannan tray ɗin nan sama, na saman nan sai ka janyo shi. Idan ka janyo shi sai ka danna shi, idan ka danna shi sai ka zaka iya interacting ta hanyar amfani da control da tab zaka yi interacting. Amma idan tray ɗin baka janyo shi ba za ka yi interacting da su ba, sai dai ka yi interacting da abin da yake jikin menene, kan Kali ɗinka zaka yi interacting. Amma idan ka janyo tray ɗin kamar haka yana kan focus, misali tray ɗinka yana kan focus, idan ka janyo tray ɗinka kamar haka, tray ɗinka kuma yana kan focus, the next thing da za ka yi kana danna control da tab ɗinka sai ka yi switching sai ka dawo kan ainihin Windows 7 ɗinka ko kuma Windows ɗin da prefer Windows ɗin da kake so. So ina tunanin a nan zan takaita muku wannan video, at least dai mun dan samu dan hint ko mance mun samu dan basic shortcut yanda za mu interacting da keyboard ɗin wurin switching ko kuma mu'amala da virtual machines ɗin. So in Allah ya kai mu video na gaba za mu zo muku da wani sabon darasi akan abin da ya shafi basic shortcut akan Kali Linux in Allah ya yarda. Na gode.